le baratla anang ga shi greenhouse green city ne ga follow yo ga follow tane iya ganin ka tanan ga tane iya ganin ka anan cancan kuzai ke ne akwai an dukkanta ce iya ganin ka ne na za ta ke ka ta ke wayo da kai akwai 75 by 50 akwai 75 by 100 75 by 50 million shi da direbi 75 by 100 naira million takwas da rabi wanda shi ne ko ina da wuta da komai city ne ake yin saka shi ne ya ganin ka masha Allah tabaraka rahman da injina nan ga generators nan suna ta tayi dabara tabaraka Allah wa yancan gida gidan da kuke kallo tabaraka Allah layout ne star tabaraka Allah ne shi ma daidai haka haka yi za a saka fitilu da komai a nan gurin shirin nan kwarta ce masha Allah tabaraka rahman an tigga su nan da flote ne da kwalta da layika da komai masha Allah ta wara da daga kafin suna kasuwar Kano kuma gidaje da filaye